Har ila yau dai ana ci gaba da takaddama ɗauki ba daɗi da kai ruwa rana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a Strait of Hormuz da kuma shirin tattaunawa da ake ƙoƙarin yi karo na biyu a Pakistan, wanda hallau dai babu wata matsaya ko ƙwaƙƙwarar yarjejeniya da aka ƙulla ko kuma ma ake shirin cimmawa, duba da abubuwa da suke faruwa a halin da ake ciki a yanzu, wanda ƙasar Iran ta ƙara tabbatar da matsayarta cewa ba fa za ta halarci wannan taro ba, muddin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai cire wannan naval blockade ɗin ba da ya yi wanda ya toshe port na ƙasar Iran, wanda shi ne sharaɗin da ƙasar Iran ta gindaya kafin ta je kan wannan teburin sulhu a tattauna da ita. Wanda daga bisani an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana raɗe-raɗin cewa zai duba shawarar da shugaban sojojin ƙasar Pakistan Munir Asif ya bada na cewa fa tabbas da akwai buƙatar ƙasar Amurka ta cire wannan blockade ɗin domin a je kan teburin sulhu a yi wannan tattaunawar da ka iya kawo ƙarshen wannan yaƙi da takaddamar da ake ciki. Amma daga bisani kuma aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya fito ya bijire ma wannan shawarar, ya ce ba fa zai cire wannan naval blockade ɗin ba har sai an riga an saka hannu akan yarjejeniyar da za a ƙulla tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, wanda ya ce ya gano wannan naval blockade ɗin fa ba ƙaramin gagarumar asara yake janyo ma ƙasar Iran ba, har ma ya bayyana cewa a kullum ƙasar Iran tana asarar kuɗi da suka kai dala miliyan 500. Saboda haka wannan naval blockade ɗin yana ƙuntata mata da yiwuwar idan aka ci gaba da yin shi tattalin arzikin ƙasar Iran ya karye muddin bata zo kan teburin sulhu ba. Wannan shine abin da yake ban mamaki da wannan shugaba na ƙasar Amurka. Wato ƙasar Iran tana asarar miliyan 500 shine mai daɗi ya ƙi cire wannan naval blockade ɗin. To ina kuma batun naval blockade ɗin da ita kuma ƙasar Iran ta yi a Strait of Hormuz gaba ɗaya. Nawa ƙasashen duniya suke rasawa gabaki ɗaya? Ƙasashen duniya ake magana. Biliyoyin kuɗaɗe, in dai Iran za ta yi asarar dala miliyan 500 a kullum, to su kuma sauran ƙasashen duniya nawa suke rasawa a bisa naval blockade ɗin da ƙasar Iran ta yi na Strait of Hormuz da ta hana jirage ɗarurruka wucewa a kullum. Wannan shine sakarci ko rashin kan gado ko rashin lissafi da ake yi yake ba ni mamaki. Wato shi anan yana alfahari da nashi wanda yake kare tattalin arzikin ƙasar Iran, su kuma Iran ta toshe jirage na manyan ƙasashen duniya irin su China, irin su India, irin su Spain, kai da duk wasu ƙasashe da ba kwa tsammani sun wannan naval blockade ɗin na Iran ya shafe su. To shi ba ma ta su yake ba, ta kanshi yake. Uwa uba kuma ƙasashen Larabawa da ke gabas ta tsakiya wanda waɗannan mai a ƙasarsa ake zuwa a ɗibo a siya. Wato shi ashe ba ma ta su yake ba, kawai magana yake ta Amerika da ƙasar Yahudu, su ne kaɗai mutane, su ne ƙasashen da suke gaban shi. Amma duk duniya kowace irin asara za ku yi, muddin bata shafi waɗannan ƙasashe guda biyu ba, ba ruwan shi a cikin wannan yaƙi, ba ruwan shi a cikin wannan matsalar da kuke ciki. Wannan fa asarar da ake yi baya ga su sauran ƙasashen duniya, su ƙasashen gabas ta tsakiya da suka ba da ƙasarsa aka gina base na ƙasar Amurka, su suka fi kowa tafka mummunar asara a wannan yaƙi. Domin idan da Strait of Hormuz a buɗe yake, a cikin ƙasashensu ake zuwa a sai wannan man a fitar da shi a kai ƙasashen Turawa, ta haka su ma suke samun kuɗi. To yau sama da kwanaki 50 da 'yan kai wannan hanya tana rufe, tattalin arzikinsu na karyewa, amma fa shi shugaban ƙasa ba ta su yake ba, shi ta burin shi ya karya ƙasar tattalin arzikin ƙasar Iran domin su zo su kwanta a gaban shi kawai a ce ya yi nasara a wannan yaƙi. Sai dai wani guri da mutane kamata su kai hankalinsu, wato duk yadda ka kai ga taurin kai ga tarjiya, idan kana yaƙi dole ya zamana cewa akwai katin da kake da shi a ɓoye, wanda idan an buɗe maka wancan katin kai ma sai ka buɗe wannan katin. Wato ƙasar Iran Allah ya taimake ta, tana abubuwa cikin fikira da shawarwari da kuma neman mafita cikin gaggawa, amma ina tabbatar muku ba da ban haka ba, da tuntuni shugaban ƙasar Amurka ya gama da su tun a yaƙin da ake fafatawa, da kuma wannan salon da ya ɗauka na toshe port ɗin ƙasarsu, da ba makawa sai ya ruguza su. A daidai lokacin da yanzu yake tsananin munna, yake taƙama da cewa yanzu ya riga ya gama katange ƙasar Iran, yana ƙoƙarin rusa tattalin arzikinta, yana sa ta asarar dala miliyan 500 a kullum. Yana tunanin cewa idan ma ƙasar Iran ba ta sa hannu ba aka ci gaba da wannan naval blockade ɗin, to fa lamari zai rincaɓe mata a cikin ƙasarta, kawai sai ga ƙasar Iran ta falle wani sabon kati a wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi kuma ya tsorata shugaban ƙasar Amurka, ya kuma tsorata ƙasashen gabas ta tsakiya. Wato baya ga Strait of Hormuz, ƙasashe irin su Saudiya da sauran ƙasashe sun ɗan ja baki sun yi shiru saboda akwai wasu hanyoyi
da suke bi suna iya fitar da mai zuwa ƙasashen Turawa suna rage asara. Ƙasar Iran ta riga ta yi makin ɗin waɗannan hanyoyi wanda a yanzu haka take ba da sanarwar cewa yanzu fa next target ɗinta idan aka ci gaba da naval blockade ɗin nan ko aka ci gaba da yaƙi, waɗannan hanyoyi za ta bi ta tare domin mai ya daina fita ta kowace irin hanya a gabas ta tsakiya. Wato jerin hanyoyi guda uku da ƙasashen Larabawan gabas ta tsakiya suke bi suke ɗan rage raɗaɗi da hanyoyin fitar da man su bisa tare Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi, shine akwai Yanbu pipeline wanda yake Saudiya, wanda ta cikin shi ƙasar Saudiya take fitar da manta, wanda dai ko da ba yawa amma dai yana rage mata raɗaɗi maimakon a ce kwata-kwata yanzu babu wani mai da take fitarwa. Sai kuma Fujairah facility in the UAE, shi ma ta wannan salo ana bi ana ƙara fitar da mai wanda su ma yake rage musu raɗaɗi. Sai kuma Bab al-Mandeb wanda yake ƙasar Yemen, wanda Bab al-Mandeb kusan shi a ce kawai Iran ta ga dama ne shi ma ta bar shi suna wucewa, wanda yana under control ɗin Houthi ne, kuma kowa ya san su waye Houthi, mayaƙa ne na ƙasar Iran. Wato waɗannan su ne hanyoyi ƙwaya uku da ƙasashen Larabawa suke bi suna ɗan rage raɗaɗi na fitar da ɗanyen man fetur su. A daidai lokacin da ƙasar Amurka ta cire last card ɗinta domin datse bodar Iran ta ruwa, shine last card ɗin da yake hannun ƙasar Amurka. Take ganin cewa idan ta ci gaba da aikata haka za ta kare tattalin arzikin ƙasar Iran, su kuma waɗancan ƙasa suna ɗan bi suna rage zafi ta wannan hanyoyi. To yanzu fa wannan katin da ƙasar Iran ta buɗe na wannan hanyoyi guda uku ya ƙara shokin ɗin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya gane cewa fa yanzu babu wata hanya da ta rage, hanya ɗaya tilo ta rage, ko dai a ci gaba da yaƙi ko kuma ya ɗauki shawarar Munir Asif, shugaban sojojin ƙasar Pakistan, na cewa ya sassauta wannan naval blockade ɗin ya bi umarnin ƙasar Iran sannan a zo a ci gaba da tattaunawa, wanda idan ƙasar Iran ta yi shooting ɗin waɗannan hanyoyi to shi kenan fa ƙasashen Larabawa sun shiga uku sun lalace. Dama dai sun ba wa ƙasar Amurka shawara cewa tare bodojin ƙasar Iran da wannan naval blockade da ta yi ba hanya ba ce mai ɓullewa, saboda su sun san me zai biyo baya. Kamar yadda suka yi hasashe, to yanzu Iran ta ba da warning idan aka ci gaba da naval blockade to ita ma za ta toshe waɗannan hanyoyi guda uku waɗanda suka rage ba ƙasashen Larabawa suna ɗan numfashi. To su kuma ƙasashen Larabawa me za su yi? Sun san ƙasar Amurka muradanta ne kaɗai a gabanta da na ƙasar Yahudu ba su ba. To su ma sun fara barazana ta gefen su, barazanar da tafi kowace barazana hatsari ga ƙasar Amurka. Domin ita ƙasar Amurka dai a fannin yaƙi an san yaƙi da ita sai dai a yi mutuwar kasko, ba za a iya nasara akan ta kai tsaye ba. Misali a ce an ƙona ƙasar ta ko wani abu makamancin haka. To yaƙin da za ka yi da ƙasar Amurka ka tsorata ta shine yaƙin tattalin arziki, wanda a yanzu haka duk yaƙe-yaƙen nan da ƙasar Amurka take yi, ganin cewa China da Rasha da irin su Brazil da irin su South Africa suna ta ƙoƙarin kafa ƙungiyar BRICS da neman hanyar da za su karya dala. Wato ƙarfin dala shine kawai abin da ya rage ma ƙarfin arzikin ƙasar Amurka a harkar kasuwanci na duniya. Ana karya dala an gama da ita. Su ko ƙasashen Larabawa da suka ga an mai da su saniyar ware, ana ci gaba da yakin da yake karya masu tattalin arziki, gashi kuma ƙasar Iran ta yi barazana da za ta toshe waɗannan hanyoyi guda uku da suka rage musu, sai fa suka ce to fa wannan yaƙi na ƙasar Amurka ya kai su ga matakin da suke ganin fa za su ajiye amfani da dala, su fara amfani da kuɗin ƙasar China yuan, wanda wannan babbar barazana ce ga ƙasar Amurka. Ba ta da abokan hulɗa da take tatsa take moransu ba ta siddan kamar ƙasashen Larabawa. To yau ƙasashen Larabawa idan suka koma hannun China me zai faru? Shikenan Amerika ta tashi daga super power, tattalin arzikinta da ƙarfinta ya karye kenan har abadan abada. Domin akwai wasu maganganu da ƙasar Amurka tana yin su gaba gaɗi wanda raina yana ɓaci matuƙa, nakan ji ba daɗi, wanda shugaban ƙasar Amurka a wani bidiyo da na kalla a yau yana ba da labarin irin yadda jagorori ko kuma shugabannin ƙasar Amurka da suka shuɗe suka jefa ƙasar Amurka yaƙin da ya janyo musu asara na biliyoyin kuɗaɗe, musamman yaƙin da ake yi a Rasha, wanda ya ce ba da ban shi da ya zo kan mulki ba, ya zo gurin ƙasashen Larabawa, wanda a cikin awa 2 suka tara mai kuɗin da ya fi kuɗin da ƙasar Amurka ta yi asara a ƙasar Ukraine. Wannan maganar ta mun ba daɗi. Wato na fahimci waɗannan ƙasashe su ne gatan Amurka, kuma dukkan wasu muradai na al'umman musulman duniya da a ce su ne a gaban waɗannan ƙasashe, suna da damar da za su taimaki ƙasashen musulmai a daina cin zarafinsu ko ana cutar da su, musamman Falastinawa, wanda Larabawa nan yau da za su haɗa kai su ce idan ba a daina zalunta su ba ko kuma an kafa ƙasar Falastin,
wallahi ba za su ci gaba da hulɗa da ƙasar Amurka ba, kuma za su yanke dukkan wani harka na kasuwanci su koma kan ƙasar China. Na rantse da Allah da tuni sun ceci rayukan waɗannan mutane. Amma in kun lura ba ta su suke ba. Suna kallo ana cin zarafinsu, babu abin da ba a musu a faɗin duniya, kuma suna da iko da wacce ta ƙasar da za ta tirsasa ƙasar Yahudu ta dakatar da wannan abin, amma sun ƙi tirsasa ta. Ku duba yadda ƙasar Iran a wannan yaƙin bisa lugudan wuta da tarwatsa ƙasar Lebanon da ƙasar Yahudu take yi, amma ƙasar Iran da yake ta toshe Strait of Hormuz ta ce ba za a wuce ba, ta ce sharaɗin buɗewa shine sai ƙasar Amurka ta sa ƙasar Yahudu ta daina kai hari a Lebanon za ta buɗe. Me ya faru? Da ƙarfi sai da ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka ya bada umarni ya je kar su ƙara kai hari ƙasar Lebanon. To ku duba tasiri wanda bai kai tasirin da su ƙasashen Larabawa suke da shi a gurin ƙasar Amurka ba. Amma ita ƙasar Iran a yakin da ake da ita, ɗauki ba daɗin da ake da ita, ta tirsasa shugaban ƙasar Amurka ya dakatar da ƙasar Yahudu daga tarwatsa ƙasar Lebanon. To su kuma da suke amfani da dukiyarsu suke zuba hannun jari a ƙasar Amurka, suke ba su man fetur, suke da iya base na Amurka a cikin ƙasashensu, kenan su ne suke da sai da ƙarfin hujja ko kuma ƙarfin tattalin arzikin da su iya tirsasa Amurka ta dakatar da wannan ƙasa daga cin zalin Falastina, kuma a kafa ƙasar Falastin. Me yasa suka ƙi? Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa waɗanda ba sa ma al'ummar musulmin duniya daɗi, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa za a ga ana ƙalubalantar ƙasar Saudiya, ana ganin gazawarta, wani sai ga kamar ana sukan ƙasashen Ahlus Sunna ne. Magana ta gaskiya ba haka bane. Ka je ka yi nazari akan abubuwan da suke faruwa a zahiri, ka yi ma kanka hukunci. Wannan shine halin da ake ciki a wannan fage. Game da batun tattaunawa dai, hallau ƙasar Iran ta ce fa ba za ta je a Pakistan ba sai an cire naval blockade. Shugaban ƙasar Amurka ya doge. Shi ma ba zai cire naval blockade ba sai Iran ta zo ƙasar Pakistan an yarjejeniya sannan zai cire naval blockade. Kun ga kafin ƙasar Iran ta fito da wannan katin da na muku bayani na ƙarshe na toshe ragowar hanyoyi ƙwaya 3 da suka rage a gabas tsakiya. 'Yan awanni kaɗan suka rage abubuwa su rincaɓe su kai matakin da ba za su sarrafu ba. Shugaban ƙasar Amurka ya ƙara kwana ɗaya akan yarjejeniyar tsagaita wuta. Wato ya ƙara kwana ɗaya wanda yake duba yiwuwar idan ba a samu an cimma wani yarjejeniya ba, a ƙarin wannan kwanakin da za a ga mai yiwuwa domin a kawo ƙarshen wannan takaddama. Idan ƙasar Iran bata ji ba, me zai faru? A yanzu dai na ɗan fara samun yaƙinin cewa zai wuya a ci gaba da yaƙi, duba da hanyoyi da na ƙasar Iran Amurka tana bi na ganin cewa fa lallai ta tirsasa ƙasar Iran ta zo kan teburin sulhu, an bai wannan yarjejeniya, an ƙare yaƙi ya ƙare, su ma sun huta. Na ɗan fara jin relief kaɗan da yiwuwar kamar a ce sulhu ne zai kawo ƙarshen wannan fitina, saboda a yanzu dai na ga kamar ƙasar Amurka karsashinta ya ragu na neman kowace irin hanya ko ta gaba sulhu ya lalace ta kai hari. Ma'ana dai a yanzu zance na gaskiya ita ce ma take son a yi sulhu, domin ita ce take ta bin hanyoyin da ya kamata a yi a sulhun nan. Duk da ƙasar Iran fa ta ce ba za ta tura mutanenta zuwa ƙasar Pakistan ba, already fa ita su fa na ƙasar Amurka fa suna can jira suke a zo a yi wannan tattaunawa. Har na ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa idan wannan sulhu ya yiwu zai yabi mataimakin shi JD Vance, idan bai yiwu ba zai ɗora laifi a kansa. Kun ga kenan da alamu ƙasar Amurka ita ma dai an zo gabar da yaƙin nan fa su take ƙare ya zo ƙarshe. Wannan shine halin da ake ciki. Daga nan zuwa wayewar gari za mu ga menene zai faru, menene matsayin Iran, shin matsayinta ya canza, an ɗan samu sassauci daga ƙasar Iran na cire naval blockade ko ba a samu sassauci ba. Za mu kawo muku cikakken bayanai. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.